Bismillahirrahmanirrahim. Littafin Ilhabib kashi na biyar. Cikin tsananin ɓacin rai ya farka a yanzu. Wani haushin yarinyar yake ji yadda ta hana shi sukuni a rayuwar shi. Ya rasa uban da zai yi mata da kullum sai ta zo gare shi, kuma ta ki yarda ya ga fuskarta. Wannan wani irin masifa ce. A gaggauce ya shiga bedroom yayi wanka. Yana ƙara jin haushinta. Ko makaran nan da yayi, ita ta jaza masa. Kananan tsaki ya rika sakewa lokacin da yake shiryawa cikin kananan kaya blue black din jeans da black shirt body hawk, sai bakin takalmi sau ciki. Simple kwalliya ce amma ba karamin kyau yayi ba. Kayan sun amsaye shi matuka, musamman ma da ya toshe idanuwansa da black space, wanda ba wai ya sa shi dan gayo bane, sai dan boye idanuwan shi. Da kallo daya za a yi musu a gane yana cikin damuwa. Baya son kuma a dame shi da tambaya, sai kuma hakan ya bada citta. Designer kala-kala ya feffesa masu bala'in kamshi da sanyi, sannan ya fita zuwa gaishe da Ummi bayan ya rufe kofar side din nashi. Kasancewar ta san Alhamis ne yana yin azumi, shi yasa ma bata yi masa tayin breakfast ba. Bayan sun gaisa sun dan taba hira, ya tashi yayi mata sallama ya fita. Tunda su Aliyu suka ga yanayin ogan nasu, suka san yau a sama yake. Ya fi mu'amala da farin glass, duk ranar da ya saka baki kuwa kai hankali da shi dan zai iya sauke maka. Dan haka suka rika kaffa kowa yana kiyayewa. Ko da suka shiga kamfanin ma da ma'aikata na gaishe shi, ko hannu da yake daga musu ma ba su samu ba. A ranar kai tsaye ya wuce ta lifta ya bi ranar, sabanin da kullum yake hawa lifta ba wanda dai yayi masa magana, tunda dai sun rabu da shi lafiya, sai kuma idan ya sauko. Su kansu 'yan kamfanin duk wanda yake da appointment da shi a ranar sai da ya hakuri dan abu bai taka kara ya karye ba, sai ya hau mutum da bala'i. Hatta Mujahid ranar sai da ya taka tsantsan da shi. Bai san uwar da aka yi masa yake ta musu wannan botsare-botsaren ba. Ya so ya masa iya shege amma ba dama, saboda mutanen da ke wajen da kuma yadda ya wani haɗe rai. Ba za ka ce ya san wani abu dariya ba, duk da dai dama ba wai yinta yake ba. Ya fi yin murmushi, shi ma sai ya daɗe bai yi ba. Lokacin da suka fito za su tafi, bayan ya tashi aiki, a dakile ya ce wa Aliyu ya faɗa wa sauran bodyguard ɗin su wuce, za su je wata unguwa shi da Aliyu. Baya bukatar rakiyar kowa. Cikin rawar jiki Aliyu ya je ya sanar da su ga abin da ya labai ya ce. Daga nan ya shiga back seat, Aliyu ya shiga driver seat, ya tada motar ya ja suka tafi ba tare da ya san inda za su ba. Gashi yana jin tsoron tambaya. Sai da ya ga dai suna ta tafiya har lokacin bai ce masa ga inda za su ba, sannan yayi ta maza ya ce yallaɓai ina muka nufa. Sai da ya ɗauki 'yan mintuna sannan kamar mai ciwon baki ya ce Shoprite. Ka ji wata rigimar kuma, me zai je yayi kuma a Shoprite? Shi dai iya sanin shi duk wasu abubuwan amfanin shi musamman ma ake yi masa order din su, bai cika using da na nan kasar ba, amma dan fitina ya ce a kai shi ko me zai siya. Dole ya canja hanya ya ɗauki titin da zai sada shi da shopping mall din. Ko da suka karasa ma suka yi parking bai fita ba, gashi dai yana gani an zo amma ko alamar fita ba shi da shi. Sam Aliyu bai tanka masa ba, suka ci gaba da zama a haka kamar an ce ɗauko kanka. Ya hango wasu saurayi da budurwa sun fito daga cikin mall din, sai dariya suke. Yarinyar cikin matsatsin kaya kananu da siririn gyale da ta dan yafa shi akan tilin gashinta, ta manna bakin goggle wanda ya kusa mamaye rabin fuskar tata. Wani irin bugawa gaban sa yayi, ganin kamar yarinyar nan da ta yi masa rashin kunya. Ya kuma ganta a gidan Hajiya cikin azama, ya cire glass din fuskar sa, yana ƙara kura mata ido da tunanin ko dai kamanni suke da wancan din. To amma abin mamakin komai na kerar jikinsu iri ɗaya. So yake ta cire glass ɗin idanta yadda zai gane ita ce ko ba ita ba. Kamar ta sani kuwa ta kai hannu ta cire glass ɗin, ta makala shi a gaban matsatsiyar rigar da ke jikinta. Sai faman taunar cingom take. Tana murmushi, alamun yanayin da take ciki yana mata daɗi. Sosai Habib Gashuwa ya zaro ido ganin yarinyar ce dama. Ashe tantiriya ce. To uban me ya kai ta gidan Hajiya? Lips ɗinsa ya cije tare da limshe idanuwan shi, yana ɗan sauke numfashi. Yana bude idanuwan shi ya ga har sun shiga mota sun hau kan titi. Cikin zafin nama ya balla murfin motar ya fito, ya bude front seat. Yana yi wa Aliyu alamu ya fito daga motar. Sai tsaya tambayar shi ya daka masa tsawa, da sauri Aliyu ya fito. Shi kuma ya shiga ya bata wuta kafin ya fige ta da uban gudu. Ya bi bayan motar wannan saurayi da budurwar ba tare da ya tsaya sauraron Aliyu da ya rude yake tambayar shi lafiya ina zai je ba. Sai Aliyu yayi ya bi bayan motar da kallo.
Yadda ogan nasu yake bada wuta tamkar yana filin tsere ne. Ya rasa abin da yake damun shi yau din nan. Da sauri shi ma Aliyu ya tare mai Napep ya shiga. Ya nuna masa motar Habib da ke can nesa da su. Ya ce ita zai riƙa bi. Dole ya bi bayan shi. Dole ya bi bayan shi mana, tunda hakkin kula da lafiyar shi yana hannun shi. Hakanan ya ji zuciyarsa na masa bala'in zafi. Ganinta da yayi da wani saurayi. Ga yanayin shigar ta sam babu nutsuwa da kamun kai a cikinta. Cije baki kawai yake yana sakin kananan tsaki da tunanin wai me ma yasa yake bin su ne. Me ya damuwan shi da ita haka? Ina ruwan shi da ita? Duk waɗannan tarin tambayoyin bai samu nutsuwar da zai bawa kansa amsar su ba. Burinsa kawai ya same su. To idan ma ya same su din, me zai ce musu? Me zai ce musu a matsayin amsar tambayar da za su yi masa na dalilin da yasa yake bin su? Wata mota da ke gaban shi ya so karawa saboda gudun da yake, yayi gaggawar kauce mata, wanda anan ne motar da yake bi ta bace masa bat. Rage gudun yayi, yana kara hangawa ko zai ganta, sai dai ba ita ba alamar ta. Oh my god, yace da karfi yana limshe ido, gami da dukan steering motar da karfin gaske, cikin tsananin bacin rai da takaicin rasa sun da yayi. Gefen titi ya gangara yayi parking ya fito daga motar. Hannu ɗaya yasa ya rike kugunsa, ɗayan kuma ya cusa shi cikin tulin lallausar somar kanshi mai azabar tsantsi da laushi. Yana yamutsa ta kafin ya kaiwa motar duka da kafar shi, wanda yayi daidai da saukar Aliyu daga Napep. Ko canji bai tsaya karba daga wajen mai Napep din ba, ya nufi inda Habib Gashuwa yake tsaye cikin takaici. Boss, are you okay? Yace a ruɗe yana kallon jikinsa da fatan dai wani abu bai taba lafiyar shi ba. Let's go, yace yana cilla masa kaki din. Ba tare da ya bashi amsar tambayar da yi masa ba. Cafewa Aliyu yayi da kansa ya bude motar ya shiga, shi ma Aliyu ya shiga ya tada motar suka tafi. Kishin gida yayi a bayan motar, ya rufe idanuwansa gam, yana hasko abin da ya faru yanzu. Ko zuwa zai iya tambayi Hajiya wace ce wannan yarinyar, to kuma kar ta yi tunanin wani abu ne a ran shi, har yake son sanin ita wace ce. To wai duk me ma na sa shi wannan tunanin yarinyar a ran shi, da har zai hana kansa sukuni. Gefe ɗaya kuma ga ta cikin mafarkin nan. Ya Allah, ya furta hakan can kasan zuciyarsa, yana shafo keyar shi zuwa dokin wuyan shi da ke cike da kwantaccen kananan gashi. To fa masu saurare, wannan Hidaya ce ko wata ce daban? Mu dai daura. Har suka karasa gidan bai bude ido ba. Ko da suka yi parking, Aliyu ya gaba shi da haramar fita daga motar yadda yake a haka nan kuma tsoron yi masa magana yake. Sai da ya ga zaman nashi yaki karewa, sannan a hankali ya ce oga mun ƙara sofa. Ba tare da ya bude ido ba, yayi masa alama da hannun shi ya tafi kawai. Fita ya rufe motar ya bar wajen, yana fatan koma dai me Allah ya sauƙaƙa wa mai gidan nasu damuwar shi. Sai bayan wani lokaci sannan ya fita ya shiga cikin gidan, duk da bai so shigar ba saboda yadda yanayin shi yake, amma kuma ya riga ya saba. Yana dawowa sai ya dangana da inda Ummi take. A rigitse ya shigawar Ummi, ko sannu da zuwan da Naila take masa bai ji ba, bai ma ganta ba sam. Tsare shi Ummi ta yi da tambayar lafiya kuwa, me yake damun shi? Lafiya kalau ya ce mata, kawai yanayin aiki ne ya gaji ne sosai, ba yadda bata yi da shi ba akan ya faɗa mata idan wani abin ne. Ya ce ba komai, don haka ta ce ya tashi ya je ya yi wanka ya huta. Tashin yayi ya fita ta bi shi da kallo. Can kasan ranta bata yarda da abin da ya ce mata ba. Ranar ko abinci kasa ci yayi, dama kuma ba ma abocin cin shi bane, sai kofi da ya rika dorawa cikin sa da zafin sa da komai. Wanka ya daura alwala yayi sallah raka'a 2 kamar yadda ya saba kullum kafin ya kwanta. Sai yayi jallabiyar da yayi sallar da ita ya cire ya sa riga da wando milikalo masu kauri. Cikin nutsuwa ya karanto addu'ar kwanciya bacci ya kwanta. Yana kwanciya kuwa tunanin yarinyar ya addabe shi, da ya rufe ido da niyyar yin bacci sai ya hango su ita da wannan saurayin lokacin da suke dariya. Da kire ya samu bacci ya dauke shi da tunaninta. Lokacin da baccin shi yayi nisa kuma yarinyar da ta saba zuwa masa cikin baccin shi ta zo. Abu biyu ya haɗe masa, wani irin bacci yayi a ranar mara daɗi. Shi yasa akan kunnen shi akai kiran sallar asuba na farko. Tashi yayi yana jin jikin shi duk ba kwari. Wanka ya sa jallabiya ya fesa turarruka, sannan ya wuce masjid. Bayan dawowar shi bai koma bacci ba, sai alkur'ani mai tsarki da ya dauka ya fara rairo karatun shi cikin daddadar murya da kuma kira'arsa irin ta Muhammad Al-Kausar mai dadin gaske.
baccin da bai koma ba kenan, dan lokacin da ya gama karatun gari yayi haske sosai, dan haka yayi wani wankan ya fara shirin office. Tun daga ganin yarinyar da yake tsammanin Hidaya ce, yake hangen inda zai ganta a kullum idan ya fita, ya tsiri zuwa gidan Hajiya akai-akai, sabanin da yake ɗiban kwanaki kafin ya je. Ko Allah zai sa ya ganta, amma bai ƙara ganin ta ba, kuma ba wai zuwan ne ba ta yi ba, sai dai sabani da suke samu. Wani lokacin da ta fita zai shigo, ko kuma idan shi ya gaji da zaman ya fita, ita kuma ta zo. Duk ya biya hana kansa sukuni, shi kansa a karan kanshi idan aka ritsa shi aka ce saboda me yake neman ta, bai sani ba, bai san me zai ce ba, kuma ya kasa tambayar Hajiya labarin yarinyar. Allah sarki, Ummi ce zaune akan royal chair din da suka yi wa haɗaɗɗiyar falon kawanya, sai kamshin turarrukan wuta ke tashi na asalin Larabawa. Gefenta Mujahid ne zaune a kasan tattausan kafet din da ke malale a kasan falon, sai ɗaya gefen nata Habib ne shi ma a zaune a kasa, kowanne kanshi a kasa. Kallon su Ummi ta yi ɗaya bayan ɗaya kafin ta tsaida kallon ta kan Habib ta ce, Abbuna, Mujahid ya kawo min kararka, me yake faruwa ne? Kamar ba zai yi magana ba, sai kuma ya ce, karata kuma Ummi? Yes, ta amsa masa. Kai ya ɗan ɗaga ya jefa wa Mujahid wata uwar harara, ya ce, me ya ce na yi Ummi? Ya yi min complain akan yanzu ka daina mai da hankalinka gabaki ɗaya akan aikinka, sun rasa gane kanka. Ɓata rai ya yi sosai, ya ce ki daina yarda da maganar yaran nan Ummi, munafiki ne, so yake kawai ya haɗa ni da ke. Ido Mujahid ya zaro tare da dafa bakin shi, yana kallon Habib, wanda ya yi mursisi kamar ba shi ya faɗi maganar ba, ya juyar ma da kanshi gefe, yana faman kumbura baki. Babu wani zancen haɗi ko munafurci, ni kaina shaida ce, kuma na sha tambayar ka abin da ke damunka, saboda na kasa gane kanka 'yan kwanakin nan. Me damuwarka ne Abbana? Ta ce cikin rarrashi tana shafa kansa. Ido ya ɗan lamshe ya ce, Ummi, babu komai fa, kawai dai wallahi karya yake Ummi, ko last week sai da ya janyo mana babbar asara a kamfani. Ko karya nai? Mujahid ya katse Habib yana hararsa. Asara kuma wace iri? Ummi ta tambaya. Zama Mujahid ya gyara ya ce, Ummi, wasu baki ne muka yi daga Abuja, mun daɗe muna tsimayen zuwansu, ana ta shirye-shiryen zuwansu, da yake wannan ne first time da za mu yi harkalla da su, kuma akwai tarin alkhairai da muke saka ran shi ta dalilinsu. A ranar da za mu yi zaman da su, kowa ya hallara a ɗakin taro, da mu da su ana ta jiransa. Ya fara magana, kin san me yayi Ummi? Kai ta girgiza kawai. Sai da Mujahid ya harare Habib da shi ma yake hararar shi, cike da takaicin abin da ya yi musu ranar, ya ce, wallahi Ummi, dan bawan Allah nan kawai sai ya tsallake, sai ya tallabe haɓa, ya ɗora ɗaya kan ɗaya, yana kallon kowa ɗaiɗai da yake ɗakin taron. Ko a bai ce ba. Da na ga haka na yi masa magana, ya ki kula ni, sannan wani daga cikin ma'aikatanmu shi ma ya yi masa magana, ya ki kula shi. Shi ne sai da ya ga daga cikin bakin namu wani ya yi magana, don sun fara gajiya da zama, ga shugaban taro kuma bai ce komai ba, kamar jira yake wallahi Ummi ya hau kan mutumin nan da bala'i, wai zai koya masa aikin shi ne da ya daɗe yana yi, ya rinka masifa, duk ya hargitsa ɗakin. Su kuma suka yi fushi suka yi tafiyar su. Muka rasa wannan damar, sai gashi har ana rirrike shi, wai zai yi faɗa da mutumin. Ummi, ban san me ya canza gashiwa haka ba, mutumin da yake da salihi ko hayaniya bai so, amma yanzu Ummi idan ya zage yana bala'i, ba za ki ce shi bane ya koyi wani zafin rai da masifa. Dan mutumin nan da yayi magana daga ma'aikatar tamu ranar da abin ya faru, sai da ya bashi suspension, wai ya raina shi, har yanzu bai dawo da shi ba. Mujahid ya karasa maganar yana kallon Habib da tun da ya fara maganar yake cije baki, yana hararsa, baki ya tabe yana faɗin, daga dage ka faɗa, alamun ko a jikin shi. Haka akai babana? Cewar Ummi tana kallon shi. Rasa abin cewa yayi, sai kasa da yayi da kansa yana shafa ƙiya. Cikin ɓacin rai Ummi ta ce, kana so raina ya ɓaci ne akan ka? Da sauri ya girgiza kai ba tare da yayi magana ba. Kai ta kaɗa ta ce, to ka mai da hankalinka kamar yadda kake a baya. Bana so in ƙara jin labarin ka ƙara yin wani abu da zai rika ja muku asara a kamfaninku, saboda amana ce a hannunka. Abinda duk yake damunka kuma Ubangiji Allah ya yi maka maganin shi. Tunda ba za ka fito ka faɗa min ba a matsayina na mahaifiyarka. Amarere ce ɗago kai zai yi magana, ta dakatar da shi.
ta hanyar ɗaga masa hannu tare da faɗin, ya isa haka, tashi kuje, Allah ya yi muku albarka. Ba musu duk suka tashi suka fice. Habib ne a gaba, Mujahid na biye da shi a baya. Suna fita Habib ya nufi side ɗinsa. Da sauri Mujahid ya mara masa baya. Ko waigawa bai yi ba, bari ya kalle sa. Yana shiga ya zube kan kujera, ya ɗaga kansa sama yana kallon rufin falon da adon fitilun da ya kawata shi da su. Me ya shigo da kai nan? Ya ce lokacin da Mujahid ya shigo falon ba tare da ya ɗago kai ba. Abin da ka shigo yi kai ma. Mujahid ya faɗa hankali kwance, yana zama kusa da Habib ɗin. Ɗagowa yana faɗin, Malam, get out tun kafin in sauke fushina a kanka. Dariya Mujahid ya kyalkyale da ita ya ce, ka daɗe baka sauke fushin naka ba a kai na gashuwa. Yau ba zan bar gidan nan ba sai ka faɗa min dalilin canzawarka. Ko dai har yanzu baby drum ɗinka ne take caza maka brain. Shirun da Habib yayi yasa ya gane hakan ne da gaske. Canjawar shi tana da alaka da yarinyar da ke zuwa masa cikin mafarki. Karamin tsaki Mujahid ya ja ya ce, kuma dan ubanka sai ka rika zuwa kana sauke mana wadda za ta caza maka kwakwalwa daban, mu kuma da babu ruwanmu sai ka zo kana sauke mana kwandon masifa. Kai ya dago tare da limshe idanuwansa, yana sauke numfashi gami da shafa sumar kansa. Abubuwan duk sun haɗu sun cakuɗe masa. Yayi ne yana tunanin yarinyar gidan Hajiya. Idan dare yayi kuma ta cikin bacci ta zo masa. Sun sa shi a tsakiya. Ba dole a ga canji a wajensa ba. Mujahid duk sai ya ji tausayin dan uwan nashi kuma abokin shi. Ya kama shi. A hakan ma kuma bai san da labarin yarinyar zahiri ba. Kafadarsa ya dafa cikin taushin murya ya ce, I'm so sorry Gashuwa. Ka ci gaba da addu'a. Domin addu'a bata bar komai ba. Ni kaina da ba ni nake mafarkin nan ba, abin ya fara damuna. Why? I am sorry my brother. Kai kawai Habib ya jinjiga masa. Yana hadiyar wani yawo mai daci. Tashi ka je ka shirya mu fita. Ka san yau ma muna da wani zaman da zamu yi. Saura kuma ka je kai cross leg. Kana kallon mutane daidai. Uban ka zanci wallahi. Ya karasa maganar yana dariya. Ni da kai zan ga mai cin uban wani dan iska kawai. Habib ya faɗa yana mikewa tsaye, ya wuce ma keken bedroom ɗinsa don yin wanka. Bai dade ba ya fito cikin shigar manyan kaya. Sabuwar shadda ce fara kal, sai yarari take da daukar ido. Ko gwiwar shi rigar bata karasa ba. Ta sha wani uban aiki da ashkolo din zare. Hakan yasa ya murza hula zanna wanda tawo da zaran da aka yi aikin. Sai takalmi mai madauri irin na maza shi ma ashkolo. Sai farin glass da ya manna wanda ya kara fito da kyawun da yayi. Agogon da ke makale a hannun shi ma na fata ash ne. Sai wani azababban kamshi yake fitarwa wanda ya karaɗe dukkanin falon tun kafin fitowar shi. Duk da girman shi kuwa, fitowar shi ya sa Mujahid da ke rike da waya a hannunsa ya dago kai ya kalle shi. Yar dariya yayi ya ce, wow, masha Allah, so beautiful. Yanzu wa zai ganka ya ce akwai wanda ke firgita ka cikin baccinka? Gaskiya ko ma wace ce na jinjina mata. Ya karasa maganar yana mikewa tsaye tare da salute kamar wani dan sanda. Useless man. Habib ya ce yana bin shi da harara. Yayi gaba yana daukar wayarsa a aljihun, yana soka wayarsa a aljihun gaban rigarsa wanda ta fara wani sautin kiɗa mai daɗin gaske. Alamar kira ne ya shigo. Ya fice yana amsa kiran Mujahid ya bi shi yana dariya. Allah sarki, wannan kenan. Kwanaki sun ci gaba da tafiya yayin da har yanzu dai bata canza zani ba. Gami da irin mafarkin da Habib Gashuwa yake, kuma har yanzu dai bai ƙara haɗuwa da wannan yarinyar ba wanda kullum tunaninta yake caza masa kwakwalwar kansa. Ya sha komawa Shoprite din ko Allah zai sa ya ganta, amma ko mai kama da ita bai taba gani ba. Aliyu yana mamakin abin da yake dawo da su mall din, tunda tare suke zuwa kuma ba sa shiga, sai dai ya sa shi yayi parking a waje yana kallon masu shige da fice. Duk da dai bai faɗa masa ba, ya san wani abin yake nema kuma da alamu abin ya taba gani kwanaki har ya bi shi a mota. Shi ya dawo da shi gurin, kuma dai me Allah ya kawo wa mai gidan nashi mafita. Kabaki daya ya wuni sukuku, ya hana kanshi sukuni. Yau kam shi kadai ma ya dawo mall din. Bayan sun koma gida daga office ya ƙara yin wanka ya fito. Duk suka taso don yi masa rakiya kamar yadda suka saba. Ya dakatar da su har Aliyun ma da suke fita tare. Yau dakatar da shi yace baya bukatar rakiyar kowa. Don haka aka bude masa mota ya shiga ya bar gidan. Ya dade zaune cikin mota yana raba idanu kan mutane
masu shiga da fita, amma dai har yanzu zancen ɗaya ne, babu ita babu alamarta. Allah sarki, wannan kenan, duka duka anan zan dagata, sai mun haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Mu huta lafiya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Littafin El Habib kashi na 5. Cikin tsananin ɓacin rai ya farka a yanzu. Wani haushin yarinyar yake ji yadda ta hana shi sukuni a rayuwar shi. Ya rasa uban da zai yi mata da kullum sai ta zo gare shi, kuma ta ki yarda ya ga fuskarta. Wannan wani irin masifa ce. A gaggauce shiga bedroom yayi wanka. Yana ƙara jin haushinta. Ko makaran nan da yayi ita ta jaza masa. Kananan tsaki ya rika sakewa lokacin da yake shiryawa cikin kananan kaya blue black din jeans da black shirt body hawk, sai bakin takalmi sau ciki. Simple kwalliya ce amma ba karamin kyau yayi ba. Kayan sun amsaye shi matuka, musamman ma da ya toshe idanuwansa da black space, wanda ba wai ya sa shi dan gayo bane, sai dan boye idanuwan shi. Da kallo daya za a yi musu a gane yana cikin damuwa. Baya son kuma a dame shi da tambaya, sai kuma hakan ya bada citta. Designer kala-kala ya feffesa masu bala'in kamshi da sanyi, sannan ya fita zuwa gaishe da Ummi bayan ya rufe kofar side din nashi. Kasancewar ta san Alhamis ne yana yin azumi, shi yasa ma bata yi masa tayin breakfast ba. Bayan sun gaisa sun dan taba hira, ya tashi yayi mata sallama ya fita. Tunda su Aliyu suka ga yanayin ogan nasu, suka san yau a sama yake. Yafi mu'amala da farin glass, duk ranan da ya saka baki kuwa kai hankali da shi dan zai iya sauke maka. Dan haka suka rika kaffa kowa yana kiyayewa. Ko da suka shiga kamfanin ma da ma'aikata na gaishe shi, ko hannu da yake daga musu ma basu samu ba. A ranar kai tsaye ya wuce ta lifta ya bi ranar, sabanin da kullum yake hawa lifta ba wanda dai yayi masa magana, tunda dai sun